danna subscribe domin kasancewa tare da mu, sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Rarara ya roƙi Baba Buhari ya sa baki kan batun rushe gidansa a Kano. Har yanzu dai ana cigaba da cece-kuce kan batun rushe gidan mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da kuma gudun hijirar da mawaƙin ya yi, kamar yadda rahotanni suka bayyana cewa za ka fitaccen mawaƙin na gudun hijira a jihar Kaduna. Sakamakon ya takun sakar da ke tsakaninsa da gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje akan kamfen ɗin Bola Ahmed Tinubu. Lamarin da ya samo asali tun daga ranar da Rarara ya ce shi ba zai yi wa ɗan takarar da gwamna Ganduje ya tsayar kamfen ba, tun da gwamnan ya ƙi yadda ya baiwa 'yan Kano wasu kujeru a gwamnatin jihar Kano. Rarara ya ce ni ba zan yi APC a Kano ba, amma zan yi APC a sama, wato bangaren Bola Ahmed Tinubu. Shi kuma Ganduje ya ce a can ɗin ba ma buƙatar ka, kuma za ka gane shayi ruwa ne, inda dan take Ganduje ya sa aka cire sunan Rarara daga cikin jerin waɗanda za su yi ma Tinubu kamfen, wanda hakan ta saka Rarara ya da wata waka inda a cikin baitin waka yake cewa su aikin Tinubu ba sai da takarda ba. Ku yi subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun labaran abin da ke faruwa a Kano. Alhamdulillahi ni Murja na san cewa kowa ya san sana'ata nake yi, kuma ko yanzu na mutu na bar baya, billahi allazi la ilaha illa huwa ina da abin da za a daga ai alfahari da shi, kuma mu a rayuwar da muke, kuma dama na faɗa a baya yanzu zan sake maimaitawa. Duk tsinan nan da ya san cewa ni Murjanatu Ibrahim ya taɓa nema na da sunan yayi fasikanci da ni ko ya zina da ni, ya bani kuɗi ya neme ni ya ci ni, to ya fito ya magana, ai ga bidiyon nan, kuma ga shiga ubangiji nan ya fito ya rantse ya alwala ya rantse duk ɗan iskan da ya san ya taɓa nema na ya ce wai ni Murja na neme ki na baki kuɗi gashi, kuma ko su wanda kike yin magana sun san wace ce Murja, bakin wuta ce ke ce baki sani ba. Inna lillahi, kun ganni yan TikTok na haɗo barguna na ya zo zai yaushe zan iya TikTok, ban kwana nake muku, ni ba zan iya zama a TikTok ba, masu kan jama'u sun shigo haka kawai ina wulka wata nan in je ban san su bane ba, in je in yi musu comment in kwashi kan jama'u. Ina zan iya rayuwa? Ku kalli bayan da duk ta bibige fa, karshen rayuwa ya zo mata, na shiga uku. Wannan bargon abin da yasa zan ɗauko shi saboda sanyi ake yi a gari da fulo na duk inda ta faɗi ruwa sha ba zan iya zama. Ku kalli fatsiran da ta shigo, kun ganta bayan da take komai ya kare fa, cututtuka duk sun nuna ta, maza fa sun gudun ta suke sun daina neman ta fa, saboda komai ya riga ya kare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka muka lalace kenan a TikTok din, kowace ta ebo da tsami da bola sai ta faɗo tana maganganu. Yanzu ki kalli kanki, kiwa kanki faɗa, kiwa kanki rayuwar faɗa, kiwa kanki kiyaman laili. Duniya ba gurin zama ba ce ba yan nan, barin gaya miki duniya ba gurin zama ba ce ba. Yau ki je ki duba, ina su binta gida uku, ina su Hajiya Bilki, ina su Hajiya Furera, ina su Rabi, dukkan su an yi su jigajigan karuwai ne wanda suka mallaki gidaje da motoci. Yau duk ba sa garin nan, kanjamau ta kashe wasu kuma ta kare musu. Ɗaya tana sakwata tana can tana rawan nanaye ana jefa mata naira 5. Ita kuwa Hajiya sigari na ganta tana siyarwa da gora. Ke ai mu mun riga ku mun ce Allah, mu da ayar Allah muka dogara, mu ba ma yin zina billahi allazi dan a ba mu kuɗi, ba mu mai da kanmu abin siyarwa ba, saboda mun mai da kanmu shine neman kuɗin mu. Sana'a nake yi tukuru, abin da zan rufa kaina asiri shi nake nema, ba na tsayawa in yi gillikilaki a sararriya. Dan manzon Allah ku kalli wata take magana, Allah ya tsine miki albarka. Wai an wannan ce kike wanda idan aka ce gani gaba da gaba ta fito ba za ki iya ba. Ke mai taron macina fa sai ya shirya fa, billahi allazi ni kaina an bala'i ya bala'i bindiga nake yi in faɗo sama in dawo ƙasa, to ba ni da abokin yi. Yaushe zan iya ku TikTok ta ku tafi sheku, wannan gillikilakin mutukar tana TikTok, ni Murja ba zan iya TikTok ba, saboda kan na kwashi kan jama'u, kuma ke tsinanniya da kike cewa kaza menene za mu jo ne. Ai na san in kere na yawo zabo na yawo, na gane fuskarki, za ki gane Allah da girma yake, za ki gane karamar daƙiƙiya ce ke, za ki zo hannu sai an jima.